Barka da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa a sabon bidiyon namu na yau. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake zazzage Top Code Pro kyauta ba tare da ka kashe ko sisi ba. Na riga da na ajiye download link a cikin description, so ku cikin description sai ku copy link ku paste din shi ko wani browser da kuke da shi, kamar yadda kuka ga ina yi a cikin UC browser, haka yi a Chrome ko wani sauran browser. Kana sa ko zai fara downloading, abun ba wahala da zaran ya gama downloading sai ka installing sai ka bude. So abun da ya saka gaban downloading ba, already na downloading din shi akan waya na. Da ka bude wannan fuskan zai kawo ka da can kasan daman nan zaka ga na rubuta me, sai ka taba shi. Gashi nan da ka taba za ka samu UI Pro member now. So amma dai kafin ka samu actual access na features na Pro, dole sai ka login da account. So gashi nan dai muna gwada da Gmail na, sun ce ban taɓa buɗe da shi ba, na sign up. So wannan Gmail ɗin ba ta buɗe da shi ba, dole sai ka sign up, ka buɗe account da su verification code through your email, sannan za ka je ka cike verification code ɗin ka je ka saka su kamar da ake normal registration na kowane platform. So za ka iya cikin playlist dina, akwai bidiyo da ne masu kyau kalan wannan da kuma bidiyon da ake samun kuɗi a online domin karuwa, da yadda kuma ake monetization na WhatsApp through WhatsApp platform. A wannan bidiyon ma zan dropin din link na WhatsApp platform din da ake verification din. So gashi na murga da mun yi copy code mun saka su nan, za mu sa password, mu sa date of birth, sannan sai mu danna continue. Kenan za ku ga registration yanki cikin sauki. Okay, so gashi mun sa continue, ya fara yana loading. Oh, no network connection, connect network. So idan ka ga wannan matsalar network din, sau da yawa kan bada irin wannan matsalar saboda wannan application ne is a modified app, saboda an modified ne shi ne yadda za ka yi using da shi ba tare da ka biya features din, ba tare da ka kashe wajen 7,000 ka using da shi a iya wata daya ba. Za ka yi using shi kusan lifetime ne wannan. So idan ka gana maka wannan error, abin da ya kamata kai shi ne ka connecting VPN ko Stack VPN ko wani tunnel via VPN. Wannan problem ne zai wuce. In kuma bai wuce ba, za ka iya trying din other login methods kamar su Facebook login, su email, su Google, su TikTok login, duka za ka iya gwada. Wanda ya login kawai dai wasu waɗannan su ne login method din. So duk wanda ya maka aiki kawai da ka login sau da ya shi kenan za ka samu full pro features. So bari nuna muku cikin yadda pro yake. Gashi nan na bude akai project din da nake ma akai, wanda ban gama editing din sa ba, na bayani akan ko share is legit ko is not legit. Za ku yi cikin bidiyon shi ma, akwai na Hausa akwai na Turanci. So ga nan bidiyon kun ga gashi nan na bude, kun ga wannan camera movement din nan, ga AI movement, ga su ambient, wannan real light, wanda features ne da bara ga su ba irin free version ma, bara ma ga sun afiyarin ba. So gashi nan dai ina dan ƙara hasken wannan din light din, ina increasing radius. Kun ga wannan ne ya fara reflecting a jikin kayanta, kun ga yanayin canja yanayin yadda zaka canja background light, kamar kasa wuta a bayan ka. Sannan kuma bari ku gani an gwada exporting, gashi nan yana aiki dan yi quite. Bari nuna muku yanayin da template ma suke, ku je za ku ga duka free ne. So kar ku manta da Allah ku danna mana like, sannan ku subscribe wannan bidiyo, sannan kuma ku cikin playlist din mu ko zawa.